Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu a wannan tasha mai albarka ta Auren So TV. Kamar yadda kuke kallon mu a wannan shiri, za mu gabatar muku da abubuwan da wannan tasha za ta ringa gabatarwa. Mafiya mahimmancin abin da wannan tasha za ta ringa gabatarwa su ne abin da ya shafi auratayyar mu ta yau da gobe. Sannan bugu da ƙari, wannan tasha ba wai za ta tsaya iya tattauna batutuwa na auratayyar mu na yau da gobe ba. Kuma samari da 'yan mata, wannan tasha ba ta bar ku a baya ba, domin auren so aka ce. Auren so kuwa shine dukkan abin da zai kasance farin ciki a cikin al'umma, musamman abin da ya shafi na auratayyar. Domin idan kun yi duba da wannan hoto da ke bisa wannan tasha mai albarka, za ku ga iyali ne wanda kowannensu idan kun dubi fuskokinsu za ku ga suna cikin farin ciki. Wannan shine babban burin wannan tasha ta Auren So TV, ta ga kowanne mutum tare da iyalinsa suna cikin farin ciki tare da yaransa, ko kuma saurayi da budurwa su kasance koyaushe cikin farin ciki har izuwa lokacin da za su raya sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba tare da wasu matsaloli ba, ko kuma wasu tangarɗoɗi da za su janyo auren ma ya gagara, ko kuma a ma rasa ina aka dosa. Wannan tasha, kamar yadda muke muku bayani cewa Auren So, za mu ci gaba da zaƙulo muku dukkanin wasu matsaloli tare da warware su. Sannan bayan haka, masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, a kowane lokaci idan kuna tare da mu, duk lokacin da kuka fuskanci wata matsala, wala Allah a ɓangaren soyayya ko kuma a ɓangaren zamantakewa ta aure, za ku iya tuntuɓar mu domin mu warware muku wannan matsaloli, domin mun tanadi ƙwararrun malamai masana addini da kuma malamai masana fannin shari'a, musamman abin da ya shafi matsalolin na aure, domin wannan shine abin da wannan tasha za ta sa a gaba. A can ƙarshe za ku ga cewa mun rubuta wato email address ɗinmu, wanda za ku iya turo mana dukkanin wasu tambayoyi da kuke ganin sun shige muku duhu game da soyayya ko kuma game da zamantakewar auratayyar mu na yau da gobe. Sannan a ƙarshe muna ƙara kira ga masoyan wannan tasha da su yi mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa a nan gaba da kuma ilmantarwa. Wato masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, in dai kuna tare da wannan tasha, mun shirya muku wato ƙayatattun shirye-shirye masu matuƙar muhimmanci, musamman dai abin da nake ta ƙara jaddada muku cewa Auren So akan soyayya da kuma auratayya. Kuma kullum a shirye muke da amsa tambayoyinku ta wannan address da muka bayar. Sannan kun san cewa aure abu ne mai matuƙar muhimmanci, domin dukkaninmu mun fito ne daga cikin wannan hanya ta aure. Mun gode masu kallon mu.